Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Hausa Views TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna so ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo zaka same shi. Ƙungiyar CAN ta nemi gwamnatin tarayya da ta gaggauta kama shahararren malamin nan na addinin Musulunci Sheikh Ahmed Gumi saboda yiwuwar alaƙa da 'yan bindiga. Ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN a ranar Talata 26 ga watan Oktoba ta kalubalanci gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar kama shahararren malamin nan na addinin Musulunci Sheikh Ahmed Gumi. Ƙungiyar ta kuma nemi hukumomin tsaro da su ɗauki mataki ta hanyar binciken ikirarin da malamin ya yi na cewa ayyana 'yan fashin daji a matsayin 'yan ta'adda zai zo da tarin nadama. Jaridar Vanguard ta rawaito. Idan za ku tuna, Gumi cikin sanarwar da ya fitar a shafinsa na Facebook a ranar Lahadi ya ce akwai abubuwa masu hatsari da ka iya biyo bayan ayyana 'yan fashin daji a matsayin 'yan ta'adda. Da yake martani kan haka, daraktan lamuran da suka shafi jin daɗin zamantakewa na CAN, Bishop Stephen Adebite ya ce, gwamnatin tarayya na yi wa lamarin Sheikh Ahmed Gumi riƙon sakinar kashi. Abin takaici ne kuma mun damu, muna cike da takaici da jin zafin cewa zai yi wannan magana kai tsaye ba tare da an kalubalance shi ba. Amma cocin ba zai ƙara yin shiru ba, ya isa haka. Daga yanzu za mu ɗauke shi kalma bayan kalma. Ya kamata gwamnatin tarayya ta yi abin da ya dace sannan ta kama shi. Shin Gumi ne ke da Najeriya? Me ya taka ne da zai kalubalance hukuncin mutane cewa 'yan bindiga makiya ne da ke neman tarwatsa ƙasar mu? Ya zama dole wani ya taka masa burki. Ya zama dole ya daina yi wa 'yan Najeriya da Najeriya barazana. Ya kamata Gumi ya kasance a kurkuku. To Allah ya kyauta. Amin.